ya aka yi aka yi saki farko lokacin da ma ya furta min saki na daya ya zo yana kuka ya ce shi bai ma san ya fadi sakin ba da aka zo na biyu ma ya fadi yayi saki uku at once ya da ya ce shi bai ma san ya fadi yayi saki uku ba me faru kai sakin to akan lokacin ya shigo ne haka sai ya samu na ya ce min juye min ruwan wanka sai na ce mishi to kafin na je na juyo mai ruwan wanka har ya sa kayan shi ya fita sai na ce mishi me yasa daga cewa juye min ruwan wanka kuma ra ka sa kayan ka sai ya ce ke kawai tattara kayan ki ki tafi na sake ki saki uku subhanallah subhanallah a wannan lokacin sai ni kaman kin yi magana in yazo yana gani kaman kina zama kaman ba mutum ba eh gaskiya a lokacin bayan ya aure ni sai ya ce min kamar idan na bude jikina haka liket din jikina zai dinga ce min wai yana ganin naman jikina yana duddunkule mai yana gani na kamar watsa min ruwa an watsa min ruwan zafi kamar na kone jikina shi idan ya kalle ni liket ma baya sha'awa ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un to ke a lokacin kina iya su karatun alqur'ani su azkarai safiya da yamma kina gaskiya a lokacin da abin yake bana iyawa bana iya wasu addu'o'i daidai da sallah ba akwai lokutan da sallah ma sai in dinga tunanin nayi ne ko ban yi ba eh kamar waswasi haka kamar waswasi take zuwa mun ko kuma nayi alwalar bazan yi sallar ba sai in dinga tunanin to nayi sallar ne ma ko ban yi ba amma da karan da ya saki ni nan hankali na ya dawo jikina komai nawa ya dawo normal normal amma a gidan sai kika zama kawai you confused baki san me kike yi ba akwai abubuwan da nake yi wanda zai yake zama ne kamar ina abu ba na sanin na aikata eh ina yin abu ban san nayi ba to shi in nayi abu ma sai in zo in dinga tunanin to me yasa ma nayi abu ni kaina tunani na yana kawo min irin to me yasa ma nayi kaza in ya nuna baya san abu to sai nayi eh dole dole sai ki saboda ki yi dai sai daren shi ya bace eh kuma amma baki san me ne yake pushing ɗinki ki yi wannan abun ba ban sani ba gaskiya ke kuma Allah bai baki iko kin faɗa ma wani a gida ba har sai da aka kai aure mutu eh.